yawwa abokina kai barka da kasuwa. Kai corona fa An tafi da ku wallahi. Kaga wannan cutar da ake magana babu wani kariya da zan nema nata don ban yadda da ita ba, babu ita ƙarya ce. domin kare kai daga kamuwa da wannan cuta ka tabbata kana tsaftace hannunka da sinadarin tsaftace hannu wato sanitizer ko ka samu ruwa mai kyau da sabulu ka rika yawan wanke hannayenka akai-akai ka kuma kiyaye kai hannunka idanka ko hanci ko baki domin kare kai da kamuwa daga wannan ƙwayar cuta. Bare da nake so. Kawo canji. Maimuna, za a samu canji 500 wajen ki? Ka karɓa mana kai ka ce cutar corona virus ba ta kashe bakin mutum. Karɓa canjin ka. Rigakafi ya fi magani. Wannan sako ne daga Akin Fadayi Foundation da haɗin gwiwar hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOWA tare da tallafin Makarasar Foundation.